ikon Allah. Naga mamaki, naga shagali, naga duniya mai tafiya irin na ƴan maye, wata rantai baya, wata rantai gaba. Naga dubun mabiyarta waɗanda sun makance kuma ba su farfado ba sai cikin duhun kabari. Naga mazowa karfi, masu iko da izza, wadda kasa ta ba su dama don su yi takama akanta, amma da suka fadi a mace kawai ta lullube su. Naga adadin mutane waɗanda Allah ya ba su komai, kwanciyar hankali, lafiya, masoya, amma don rashin dukiya sun kasa godewa Allah, suka zamto matsiyata. Naga kukan mawadaci, naga dariyar matalauci, a nan na san cewa farin cikin rayuwa ba lallai a same shi cikin dukiya ba. Naga miyagun mutane, ashiraren mutane, amma da yawan murmushi a huskokinsu, a nan na san cewa shi mai yi maka murmushi ba lallai ya nufe ka da alkhairi ba. Naga ikon Allah a cikin rayuwar mutane waɗanda jiya su ba kowa ba, amma a yau ba a damawa sai da su. Naga takamar kunkuru, naga gudun doki, sai na gan takun ba daidai suke ba, amma sannu a hankali kowa sai ya kai ga masaukinsa. Naga yanayi irin na mutane wadda ko kaɗan babu daɗi, in kai alkhairi shuru, in kai sharri a yaɗa ma, in ka faɗi gaskiya a tsane ka, in kai ƙarya a yarje ma, in kai albarka a yaƙe ka, in ka lalace a guje ma. Naga dubun mutane masu son tsauri a rayuwa, har nake tambaya wai ina za mu in ba kabari ba, ina za mu in ba kabari ba, ina za mu in ba kabari ba. Allah isa mu dace. Ni ne na kuli hambal. Assalamu alaikum.